Jagoran matasan jam'iyyar APC na ƙasa ya rantse da girman Allah da iya ransa kan cewar Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine zai yi nasara a gaban kotun koli, ma'ana Supreme Court kenan, wanda ya ƙara da cewar duk kuma abin da 'yan kwankwasiya suke yi a daidai wannan lokaci to su sani cewar yaudarar kansu kawai suke yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wallahi tallahi Supreme Court, wallahi tallahi Gawuna ne, wallahi Gawuna ne Supreme Court, Gawuna kuma za a rantsar a judgment. Jagoran matasan jam'iyyar APC na ƙasa kenan Khalil na faɗa, kamar yadda kuka ji kaɗan daga abin da ya bayyana, wanda ya bayyana haka a wannan yammaci na ranar Alhamis 23 ga watan 11 na shekarar 2023. Cikin martanin da yake mayarwa ko hasashensa da yake tabbatar da cewar Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine zai yi nasara a gaban kotun koli da aka shigar da ƙara. Yana mai jaddada cewar babu yanda za a yi wannan gwamnatin da mukarrabanta su zo a karan farko su karya 'yan kasuwa, su rugurguza su, sannan kuma su ringa tunanin za su yi nasara a ko'ina. Yana mai cewar duk wannan abubuwan da ake ta yi manyan 'yan kwankwasiyan ne kawai suke yaudarar na ƙasa, wanda kuma ya bayyana hakan ba daidai ba ne. Ya kuma ƙara da cewar maganar waccan kwafin takardar shari'a da ake ta magana ta gaban kotun ɗaukaka ƙara, wannan wani abu ne da shi ma ya zama yaudara da kuma propaganda. Domin kuwa da ba su amince da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙaran ta yanke ba a ranar Juma'ar da ta gabata, da gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai fito ya bayyana cewar zai ɗaukaka ƙara ba. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da ya bayyana da bakinsa. Gawuna ne, wallahi Gawuna ne Supreme Court, Gawuna kuma za a rantsar a judgment. Duk da babu masanin gaibu sai Allah, amma ina mai ƙara tabbatar muku wallahi billahi tallahi ku daina yaudaran magoya bayanku. Kotun Allah ya isa tana hukunci, Gawuna za a rantsar. Wannan bai da makawa da yaddar Allah. Yan kwankwasiya ne suka fi kowa bani mamaki. Yan kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa ba a musu adalci ba. Yan kwankwasiya ne suke fitowa suna cewa an zalunce su. Yan kwankwasiya ne suke fitowa suna maganan cewa wai mutane ba mutanen arziki ba ne, ba mutanen mutunci da daraja ba ne. Wannan ko duk abin da suke ya riga da ya tattara ya haɗu a gabansu. Mutanen da ba sa ganin kima da daraja da martaba na iyayensu in ba dan Musa ba. Sannan ko ka duba irin yadda kuka yi rushe-rushe, aka karya wasu sanadiyan haka suka mutu, wasu sanadiyan haka an raba su da kasuwarsu, wasu sanadiyan haka sun ɗimauce sun haukace, wasu sanadiyan hakan yau sun zamto waɗanda tamkar ba su taɓa rike kuɗi ba. A rusawa mutane filaye, shaguna, gidaje. Sannan wai yanzu kuma a zo ana wai ba a mana adalci, da Allah a rage son kai, sannan kuma mu ringa duba Allah. Su waɗanda aka karya su, aka riba su da dukiyarsu, aka zalunce su, aka cutar da su, so kuma waɗannan su ba 'yan adam bane? Ko kuma hakan da dai kuka yi? Ku lalata dukiya, ku tozatar da dukiya. Yau abin alfahari ne aka ɓarewa, muna alfahari da Kano, saboda Kano ita ce mahaɗan komai, saboda Kano ita ce tushen arziki. Ko ina ta gabar, yamma, kudu, arewa, babu inda ba a fitowa ana zuwa sai iya a Kano. Aje kuma aje wasu wurare a ci riba da wannan. Duk mutumin da zai kawo mana cikas akan wannan ba za mu yafe masa ba. Sannan kuma ina kira ga 'yan kwankwasiya, ku daina maganan cewa an zalunce ku, ba a muku adalci. Kun fara da zalunci, kun fara da rashin adalci, kun tozarta bayan Allah, kun walakantar da bayan Allah. Ko don wannan wallahi tallahi billahi 'yan kwankwasiya, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai bar ku ba, saboda kun ambazartar da dukiya, kun tozarta bayan Allah, kun wulakanta bayan Allah, kun nuna musu ku masu mulki ne, kun shiga wannan rigar kun tozarta su. Ku yi tunanin cewa wai Allah ya bar ku, mutanen da ba 'yan siyasa ba. Abin da yake bani mamaki da mutane a nan shine, kun ga jagoran ku ya fito, shi Abba Kabir Yusuf ya yi magana akan bai yarda da wannan hukuncin da aka yi ba, akan ba a masa adalci ba zai ɗaukaka kara. Sannan kuma yaushe ne za ku zo a ringa yawo da takarda ta propaganda ta ƙarya, sannan ku zo wai har kuna cewa ga yanda shari'ar take, kuna nuna cewa kamar shi gwamnan ku Abba Kabir da ya fito ya ce bai yarda da wannan hukunci ba, makaryaci ne kenan, shi ma bai faɗi daidai ba. Ya kamata al'ummar mu daina yaudaran kanmu, ku daina yaudaran magoya baya, ku daina sa musu zuma a baki ta ƙarya, ku daina sa musu rai. Wallahi babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Ku fito ku faɗa musu gaskiya, sau ga Allah ya taimake ku. Amma ina mai ƙara tabbatarwa, wa billahi allazi la ilaha illa huwa la ya'lamul ghaibu illa Allah. Amma na rantse da zatin Allah, Gawuna wallahi tallahi su za a rantsar a kujerar gwamna da mataimakin gwamna.
a daina wahalar da kai ana roɗon zuciya. Na ce idan har za a iya canja constitution na ƙasa, to za a iya canja wannan hukunci ɗin. Idan za a iya kawar da A a kawo inda A yake a mai da CZ, a ce kuma lallai shi ne A, to za a iya canja wannan hukunci ɗin. Amma muddin A in yana A ɗinsa, Z yana Z ɗin shi, gaskiya al'umma sai dai a yi haƙuri. Wallahi tallahi gawuna shi za a rantsar a kujerar gwamna, duk da babu masanin gaibu sai Allah, amma ina mai ƙara tabbatar muku wallahi billahi tallahi ku daina yaudaran magoya bayanku. Kotun Allah ya isa tana hukunci gawuna za a rantsar. Wannan bai da makawa da yardar Allah, bisa kuma yadda abubuwan suke tafiya da yadda suke a bayyane a buɗe. Sai dai ku siya a koda yaushe ku yi ta fatan hakan ya zamto alkhairi a gare ku. Shi kuma Abba ina masa addu'a a matsayina na musulmi dan uwansa, Allah sa hukuncin nan kar ya je ƙarshe da sunan an haramta masa takara har abada. Allah kar ya sa a masa wannan hukunci din. Amma kujerar gwamna yayi haƙuri ga yanda Allah ya nuna abu, ga kuma yanda abun yake, kuma bai da makawa. Da haka a daina yaudaran magoya baya don Allah. Wannan batutuwa na Khalil na faɗa suna zuwa ne bayan yanke hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta a ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ta baiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a gabanta, inda gwamnan jihar Kano kuma ya tabbatar da zai ɗaukaka ƙara a gaban kotun koli, ma'ana kotu mai hukunci na ƙarshe. Sai dai mahukunta da masana doka sun tabbatar da cewar babu wanda ya san wane ne mai nasara har ga Allah, sai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala, sai kuma ran da aka yanke hukunci.